السلام عليكم. أكرمك الله وبركاته. أكرمك الله وانا نتمي قد نجد مني متان الناس إيش شايفيش أما با يندب أي با يلا أكرمك الله والله أبي يا أبي يا دامي سركي تو سركي نجدم يتي ذا أبادا ربن غري da yaso wanda yafi ji da ita idan har Allah ya sa wannan yaro ya samu lafiya. A wannan garaba san dole ba za ta ba za mu bari shi ma da mu ma ko. Zoro ko da za mu samu sawaba. Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum. Eh zan fita. Zan fita. Zan fita. Ka shiga jikin sa. Mun wadi da shi ne a kan tsaliya. Game bi akai ka shiga jikin sa kai ana ga zai kai. Shi ya je ta ga mana gidan mu. To ka fita. Zan fita amma da sharadi. Zan fita amma da sharadi. To me sharadin? Idan na fita inda hukanka. A'a, zai yi ba. To zan dawo kan daga ci. Zan dawo kan daga ci. Ba matsala kuma. Allah. Zan dawo kan daga ci. Shikenan Allahu la ilaha illa hu. Akramaka Allahu ayyan. Kan wa zan fita? Shikenan. Kan wa zan dawo? Kan wa zan dawo? Zan fita amma da sharadi. In ka fita ina zaka je? Zan dawo kanka. To gaji fa me gari me to me kace? Daga malam sai ka duba a yanayin abin da aka bayar. Ina aljani ne fa kar ka manta fa. Rabin gari ne ba. Shegun ne ba wannan yan ido. Kan wazan dawa cikin ku. Ka koma kan me gari da. Da gari. Sai kin dogare. Ah haula na ku.